yi fakin gari jalai na ji zama ni kuna yi sulukitin karfafe ni da karfin karar muhimmi audalla bin godiyo mujaddadin nau addini shehu isa da kai na fake har zuwa mu mannani ya rabbi gaishe ka sannu baban abdallah Aishar da ta zo ta wuce tana gurin manzona ne sai da bai sunan umma fadimar da ta kawo ni addu'a zan yi miki wai ko kudan jake ba ne sai ya da hasana nasa mahaifiyar musa na ni aisha matar umar sai da uwa gidan yammi ta sauka gidan sayyadi yan nasa Fatima ta sauka gidan sayyadi abakar nasa da Fatima yayi daidai ne yau gidan shehu isa mu kadai mun yi sauki rabu samun albarka har yau mu ya kai na zaki mama na gaishe juwa ya gwani da mobiki inna mamar fadin ma yau ina garo shauki abban malan nasa sai a san karami barka rabbana ka da dora